kin adjust. Ebana. Alhajin kauye, alhajin birni, abokin gwamna, abokin gwamna, sunan yaron nan, sunan yaron nan, yaron mamansa, yaron mamansa, yaron mamansa, ku faɗa mana, mana, ɗan gata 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 in kuna nema na kawai kumin biya, dan ni bana yawo sai around 3 pm. Yan mata na bi na wai za su ba jinja, ɗan gata bana aiki in dai har babu dola, ga asusu na jiki ba daloli kuloda, ni ba ni da kes ko ni kuka ban ai dirinki, ku zubo ti ku zubo karfe su ga faranti, wajen naku da zafi ko dai ba ku da AC ne, in ba ku da ku kira 'yan mata su yi mun fifita, sannan ku kira weta a zubo mun kaji. Alhajin kauye, alhajin birni, abokin gwamna, abokin gwamna, sunan yaron nan, sunan yaron nan, yaron mamansa, yaron mamansa, yaron mamansa, ku faɗa mana, mana, ɗan gata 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 mana, ɗan gata. I'm not kind of this graphers, dan ni bana zuwa show in dai ba bonsas, a wajen rap yanzu kan na zama professor, my order farfesu zalla ba masa, pizza da shawarma amma ban da gurasa, kaji zalla kuma zan so a zuba su a daro, bin suya samsam ban so su kuna, kar ku manta na fi son sokoki zalla, komi da komi zan so a yi su dalla lemo da abarba ku yanka sala ku shirya mun zama da baby sala ɗan gata. Alhajin kauye, alhajin birni, abokin gwamna, abokin gwamna, sunan yaron nan, sunan yaron nan, yaron mamansa, yaron mamansa, yaron mamansa, ku faɗa mana, mana, ɗan gata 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 mana, yaron mamansa, ku faɗa mana, mana, ɗan gata.